da kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga fiyayyen halitta annabi rahama manzon tsira farin jaka da amincin Allah su kare tabbata a gare shi. Kudubar mu ce tana jawo hankalin mu ne akan abinda ka shuka shi za ka girba, abinda mutum ya aikata shi za ka gani. Lallai ya ku bayan Allah, yana daga cikin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala da cikakken ikonsa da adalcinsa yadda ya sanya ma wannan rayuwa tsari da hanyoyi da wasu sunnoni tabbatattu da rayuwar take gudana a kansu, ba ta canzawa, ba ta juyawa, ba kuma ta jirkitawa. Ita ce sunna cewa abin da ka aikata shi za ka gani, ita ce abin da yake zama cewa sakamako na biyo bayan irin aikin da ka aikata. Wannan ke sawa bayan da za a yi ka shuka kaya ka ce inabi kake so kuma ka girba, ba za ka shuka gero ka ce shinkafa kake so ka girba ba. Ma'ana abin da ka shuka shine abin da za ka girba. Kuma ayoyi na alkur'ani sun yawaita da hadisai na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wadanda suke nuni ga kwatankwacin irin haka. Shi yasa wani guri ma Allah madaukakin sarki yace hal jazaa'ul ihsan illa ihsan. Shin akwai sakamakon da za a yi ma kyautatawa? Ma'ana ai ba wani sakamakon da za a yi ma kyautatawa sai kyautatawa. Haka nan Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum bai da wani abin da zai gani sai abin da shi ya aiwatar wa kansa, kuma da aikin da ya aikata sai gani, kuma za a sakanta masa sakamako cikakke. Shi yasa nuru ma Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki kwatankwacin kwayar zarra na shari ko na alkhairi zai gani, haka na wanda ya aikata aiki kwatankwacin kwayar zarra na shari shi ma zai gani. Shi yasa ma a wani guri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk mutumin da ya yi aiki na kwarai, namiji ne ko mace, da shara'i yana mai imani, Allah ya ce to tun ala duniya falanu yannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce mu kuma mun dau alƙawarin za mu raya shi yayi rayuwa mai jin daɗi, rayuwa tsarkakakka, rayuwa mai daɗi. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sannan kuma mu sakanta musu a gobe lahira da sakamakon aikin su, za mu sakanta musu ma da mafi alkhairi daga aikin da suka kasance sun aiwatar. Yasa ma Allah madaukakin sarki a wani gurin yace in kuka taimaki Allah, in kuka taimaki addinin Allah, shi ma Allah ya ɗauki alƙawarin zai taimaka mu, zai tabbatar da jigajigan ku. Ya zama wani gurin Allah ya ce ku ambace ni ma sai in ambace ku. Fazkuruni azkurku. Ku tuna ni, ku ambace ni sai in ambace ku. Ba da Allah yana mantuwa ba. Dan irin yadda kai haka za a yi ma. Shi ya zama mukabili na wannan da Allah yake magana akan lalatattun mutane ko kafin Allah ya ce nasullaha ba da siyau, sun manta da Allah kuma sai Allah ya manta da su, sun manta da dokokin Allah, sun ƙini, don haka Allah ya tattara ya watsar da su, bai kula da su ba, bai yi da su ba. Shi yasa ma hadisi ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ana ka kiyaye dokokin Allah, ka tsare dokokin Allah, ka bi umarci ma Allah sai ya kiyaye kai, kare ka, ya ɗaukaka darajar ka. Shi yasa ma rugunan annabi sallallahu alaihi wasallam yace masu tausayi su ma Allah yana tausaya musu. Ku tausaya ma waɗanda ke kasa da ku, sai wanda ke sama da ku Allah shi ma ya tausaya muku. Ga irin waɗannan ayoyi da hadisai suna da yawa da ke nuna irin abin da ka aiwatar, irin shi za a sakanta ma da shi, kuma wannan sakamakon yana yiwuwa ya zama to tun daga nan duniya, kuma yana iya yiwuwa ya zama to sai lahira. Ka yi mai kyau in ka ji lahira ka ga da kyau, ko kuma ka yi mai kyau tun a nan duniyar Allah madaukakin sarki ya karfafe ka, ya baka goyon baya, a baka lafiya, a ƙar gobe lahira kuma ka ga mafi kyau, ko kuma ka munana in ka ji lahira ka ga mafi muni, ko kuma ka munana tun kafin ka tafi lahirar a duniyar ka ga mafi muni daga abin da ka aiwatar. Sai zama tun ɗayan biyu, haka kuma lamarin yake kasancewa wajen abin da mutum zai yi a sakanta masa ko mai kyau ko mara kyau, yana iya yiwa tsakaninsa da Allah ne. Ka ƙibin dokar Allah, Allah ya ɗanɗana ma, ko ka kiyaye dokokin Allah, Allah ya buɗa ma, ko ka shiga albarmar wani ɗan adam ta wajen keta albarmashi, kai ma Allah ya keta naka, ko ka nemi rufa ma wani asiri
shi ma Allah ya rufa maka sai ya zama to ko tsakanin mutum da mahaliccinsa ko tsakanin mutum da mutum ko sakamakon ya zama to ko a nan duniya ko kuma ya zama to lahira ko a haɗa ma mutum jika ne duniya da lahira ne shi yasa Allah da kuke sarki yake bayar mu da labari na kissar Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da matar wannan sarki ko matar wannan mutum da girma a Misra ta nemi Annabi Yusuf da albashan Allah da kuke sarki yasa Annabi Yusuf ya kaurace ya kiya Allah ya ce me yasa aka haka Allah ya ce ni nasrifa an fusuq wal basha Allah ya ce mun kaura Yusuf bai himmatu ba bai nufa ba bai amsa kiranta ba ni nasrifa an fusuq wal basha dan mu kawar da duk wani tatti da alfasha da mugun aiki daga gare shi ya zama to bai aiwatar ba saboda ne sai Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin saboda baya yana cikin bayan mu tsarkakakku wadanda sun tsarkake kansu ko kuma wadanda an tsarkake su da haka su ma in wata alfasha ko wani mummunan aiki ya zo Allah ba zai bari su aikata ba sai Allah ya kange su me yasa aka tsare Yusuf saboda Yusuf ya yi kokarin tsare kai wata kwacin kuma irin haka ne Allah yake ba mu labari kuma wasu kangararru Allah ya ce da Qaruna da Fir'auna da Hamana Allah ya ce baki ɗayan su waɗannan annabi Musa ya je musu da hujjoji mabayyana amma sai suka girman kai a ban kasa suka ki an sa gaske da annabi Musa ya zo musu da shi Allah ya ce wa ma kanu sabiqi da kuma ba su iya tsere mana saboda me Allah ya ce baki ɗayan su sai da muka riki kowa da irin mugun aikin da ya aikata daga cikin su akwai waɗanda muka aika musu iska mai duwatsu daga cikin su akwai wanda tsawa ta darkake shi daga cikin su akwai wanda muka kiske ƙasa da shi daga cikin su akwai wanda muka nitsar da su shi a cikin ruwa Allah ya ce kuma Allah bai haka ya zalunce su ba kin azabtun bako su suka zalunci kansu da kansu ma'ana cikin waɗannan mutanen wani wadata ne ciki Allah ya ba shi kamar Karuna saboda wadata ya yi fada ya yi girman kai wa dokokin Allah wani kila fada da isa aka ba shi kamar Habana saboda haka ya zama to mugun baba ne saboda haka ya zama to bai fada da dokokin Allah kamar Fir'auna mulki aka ba shi ya zama to da wannan mulkin yake fada da ayoyin Allah sai ya zama to a duniya waɗannan abubuwan da suka sa su girman kai suna ganin kamar sun ci bilis amma tun a duniyar ba su je lahira ba sai da Allah ya nuna musu kasawarsu ya nuna musu kunyatarsu da wulaƙantarsu to haka Allah da kuke sarki yake yi ga mutumin da ya aikata ko mutumin da ya munana shi yasa ma aya ta zo a Qur'ani Allah ce in ahsantum bi anfusikum in kun gyara ran kanku wa in asa'atum la falaha in ma kuka munana to ne sakamakon mugun aikin ga ku zai dawo ba wani zai cutar ba shi yasa aikin kwarai da mutum ya yi shi ko a ina ne cikin mutane ko a boye ba zai tafi a banza ba zai tafi a lalace ba zai zama to ya zama kura da aka shekar ba ma'ana yana na an rubuta kuma an aje mutum ranar tashin kiyama kuma zai gani za kuma a sakanta mai shi haka kuma mutumin da ya yi mummunan aiki kada ya tsammani wannan aikin ya kore ko ya wuce ko an manta ko lokaci ya yi tsawo ko ba a gani ba shi ma an rubuta an aje kuma za a sakanta wa mutum da wannan aikin da ya aikata shi yasa lallai ya ku bayan Allah in dai lamari ne na duniya to farkon lamarin duniya tun farkon ta ne kuka ne saboda ba wanda zai zo duniya tun jinjiri ma yana fadowa duniya da abin da zai fara da kuka zai fara ya nuna cewa ya zo gurin da dama ga yanda yake tsakiyar ta kuma damuwa ce da al'amura yau kunci gobe ruwa yau bakin ciki gobe farin ciki haka za a yi ta tafiya kuma daidai yadda duniyar ta tafi lamarin ta a ƙarshe karewa ne kuma wannan bayani Ali dan Abi Talib Allah ya masa rahama shi ya faɗi shi yasa wani mai waƙe yake cewa wallahi law ashal fata fi dahari na rantsi da Allah da za a kyara mutum ya cinye zamani yana rayuwa alban min al-ahwali malik umri ya shekara dubu rayuwarsa kawai yake cin daɗinta mutalazzizan fiha bi kullin nafisa ya zama to shi a shekara dubu din ban da daɗi ba abin da yake ci bai san wahala ba bai san da ko ɓacin rai ba mutanaqiman fiha bi rukma asri ya zama to duk mafi daukakar ni'imar wannan zamani shi ke amfanuwa da ita yace la ya'tarihi sadmu fiha sa'a a ce baki ɗaya shekara dubu ko masassara bai taɓa yi ba kalla wala taridul humumi fikri yace kai ba ma masassara ba a ce ya ma tunano bakin ciki ma ko damuwa wannan da bai ma taɓa tunanowa ba a cikin zuciyarsa ba ma kana dalika kulluhu fi anil yace duka shekara dubun da ya rayu cikin jin daɗi inda za a tattara ta bata kai ta biya bi mabiti a wani lailatul fi kabari ta biya kwana ɗaya da za a yi da zai cikin kabarin shi
shekara 1000 in ya kare tun cikin jin daɗi ran da ya shiga cikin kabari kwana ɗaya da wancan daɗin bai iya biyan wannan musiba kai ne a cikin kabari balle wanda kuma in aka rufe shi cikin kabarin yana cikin har zuwa lokacin da za a busa kama a kuma Allah kaɗai ya san shekarun da zai ɗauka a ciki Allah ya kiyashe mu shi yasa lallai wanda ke nuna mana ne hankali ba da waye da dubara shine wanda zai tsaya ya makan shi karatun tara su ya gane wani hanya zai bi ya gyara lahira shi duka ya je kamar yadda kuma kasashe gajiyayye shine wanda kullum guri yake bi kullum kyalikyalen duniya abin da rai yake so yake bi ya kuma kare da cikewa akan guri Allah ne ya sa mu cika da imani ya koma da kawai haka ne amma me zai sa ya yi wanda zai fi cika da imani kuma ya saki hanyar bai kama ba wanda shine kasashe gajiyayye Allah ya tsare shi yasa ma yazo kamar yadda ake faɗi ya zo a cikin littafin at-taura cewa kamata dini guda abin da baka aikata shi zaka gani wa kamata zara'ata hasa kuma abin da ka shuka shi zaka girba shi yasa ma mai tafsirin rawhul bayan ya kawo wata kissa mai ban mamaki duk da malamai sun yi bayani akan asalin kissa ko ingantacce ko rashin ingancinta amma ya kawo a cikin tafsirin rawhul bayan cewa yana bayani ne akan abin da mutum ya aikata shi zai aikata shi zai gani wani mutum da yake siyar da zinarai sai wata mata ta zo za ta sai zinari za ta sai awarwaro na hannu wajen ya miƙa mata ko ta bashi kuɗin sai ya kama hannunta ya rike irin ba daidai ba ko neman sha'awa ko abin da ya kama da haka ta fiske ta a ɓace ta tafi cikin fushi bayan ta yi tafiya shi ma ya koma gida sai iske matarsa ran ta a ɓace ya ce me ya faru ta ce wanda ke kawo mana ruwa yau na ga abin da ban taɓa gani ba ta ce me ya faru ta ce kama mun hannu ya raye ne sai ya ce to lamarin ga daga inda ya fito ya ce da lamari na ya wuce riƙen hannu kila da cikin gidana ma sai abin ya wuce riƙen hannu wanda ke nuna lallai abin da mutum ya aikata yana iya ga an saka sa masa da shi tun daga duniya kuma har lahira shi yasa ma ake kawo su baitoci na waƙe da ake jingina su zuwa ga Imam Shafi'i yace inna zina laynan fa in aqarrta zina dai bashi ce idan ka je ka ɗauko bashi ka da wa min ahal baiti ka fara ka gane ka sani cewa cikin gidanka sai an biya wannan bashi daga ciwo shi yasa aka ce man dana fi qaumi bi alfi dirhami wanda ya bada dirhami 2000 da ke zina kana wa min yazni fi baiti yudna fi baitihi bi ghairi dirham shi in an tashi ɗaukar fansa kyauta za a yi zina a gidan shi ba sai an bada kokon da ba saboda sakamako ne na abin da mutum ya aikata shi yasa da wanda ke nuna duk nagartaccen mutum lafiyayyen mutumin da yake da ya fito daga tsatso na kwarai to ba zai rika keta alfarma ubangiji cikin kowane bangare na ubangiji ba zai rika koma yana faɗa yana keta alfarma ta ubangiji ba da wannan ne ma aka kawo wata kissa da imam da asma'i yake faɗa asma'i ya ce ya ga wani abin mamaki yana tafiya a cikin sahara ya ga wani mutum yana ta'azabtar da wani tsoho sai ya zo ya yi ma yaron fada sai ce kai me ya same ka ya kake wahalar da wannan tsohon kake azabtar da shi sai yaron ya ce babana ne sai ce kabba haka Allah ya ce Allah wata ranka mana ta zai da uban shi haka sai ya masa tir da wani abu sai dai ya ce na rantse da Allah abinda nake mai nima daidai wannan gudun na gaya maka kana ma'ana abin da ya ne shi ma aka maida masa kamata dinu ne cuta ko ya so ko bai so batun da ya yi alhakin nan yana ne ko ma a yi ta wajen ɗan da ya haifa ko ma wani daban ya fito ta wani bangare ya rama masa shi yasa wanda da yake nuna cewa abin da ba mutum ya aiwatar shi ne zai gani da waɗanne ya ku bayan Allah ma ya zo a cikin wata kissa na labarai da ake kawowa sai akwai wani bawan Allah yana tafiya bisa raƙumarsa sai lokacin sallah ta farilla kai sai ya sauka saboda yanzu lokacin bautar ubangiji ba zai tafi dan ya cimma manufarsa da bukatarsa ga bukatar ubangijinsa saboda duk abin da mutum yake lokacin da aka kira sallah lokacin da haƙƙin ubangiji ko lokacin ko wani abin da to sai ka ajana ka ɗauki na ubangiji to shi yasa yana ganin haka sai ya sauka daga bisa tagosa ya daure ta ya shiga masallaci dan yayi sallah yana ciki yana sallah wani mutum ya salalo ya zo ya kwance da kuma ya tafi da bayan ya gama sallar a natse ya fito ya duba bai ga tagosa ya daga hannunsa yana roƙo yana cewa ya ubangiji
hazihi amanatuka qad addaytuha fa aina amanati. Yace ya Allah amanar da ka bani in sauke ita ce yanzu na saukar sauki. Ya Allah ni kuma ina tawa amana. Mana wajen in sauke ta ka amanar ya Allah ta wata tuzarta ta sarwata kenan. Yana nan daga roƙonsa daga ɗaga hannu sai addu'a ba a daɗe ba sai ga wani mahayin doki ya taho yana rike da tagoshi wanda aka ɗauka. Yana tafa da wanda ya ɗauke ta hannun shi ma har ya tsara mai hannun ya sare. Mana ya taho da buntulan hannu da mutumin akale da tago ya kawo masa kashi. Bai sanya aka yi ba Allah ne ya ɗauki fansa. Tun da dai ka kiyaye na Allah shi kuma Allah zai kiyaye ma naka. Tun da ka tsare na Ubangiji Allah ba zai bar naka ya salwanta ya lalace ba. Wanda da ka tozartar da na Ubangiji da sai Allah ya kyale naka ba sai wani ya lalatar da naka ba kai karan kanka sai zama to kai ne zaka zama sunan da lalacewar naka. Haka lamarin yake ta tafiya. Akwai da yake kuma a cikin rayuwa. Da wannan ne ma nake kira musamman ga lamarin da in muka kalla a yau ga wani can wajen ya sauke haƙƙin Allah aka zalunce shi ya kai kuka zuwa ga Allah Allah ya biya masa bukatarsa ya share masa hawayensa kalubale ne a irin rayuwar mu ce musamman mu kalli mutum nawa ne yanzu yake shiga karkashin musamman ta hudda ta siyasa a bashi dukiya da ke isarwa al'umma da ita ya haifi shi kadai ya ake tsammani in suka kuka suka ce Allah ya kira musu haƙƙinsu ma'aikatan mu ne gwamnati mutum nawa ne haƙƙin mutum zai taho ya taushe ya cije shi kadai kuma haƙƙin akwai mai shi wanda ya yi wahala ya cancanci wannan haƙƙi ya yake tsammani in ya daga hannu ya kai kuka zuwa wa Allah subhanahu wa ta'ala me yake tsammani shi yasa haka lamarin yake tafiya mutum zai ga cewa ya rike yana da hanyoyin ci gaba ko hanyoyin samu ko wayo da dubara bai san cewa hanyar da yake bi Allah yana da hanyar da suka fi wata yana ganin yana iya kulla bai san cewa ta bayan sa Allah na iya kwancewa shi yasa da irin wanda da ya kamata mutane su shiga cece su kamar irin haka ne yadda ya zo a kissar da ake bayarwa cikin littattafan tarihi na kissan mutane na baranika wanda Haruna Rashid ya kamo su cikin mutanen da aka kamo sai Haruna Rashid ya sa aka jefa wasu cikin kurkuku aka kulle to ashe cikin mutanen da aka kulle a kurkukun ɗa da uba ne ma akwai ɗa da uba wanda wannan uban da ɗan wannan uban ashe da mulki ne kama a kamo cikin baranika suke shi yadda ayarsu shi da ɗan nashi ɗan duk in ya fito abin da ya so ya aiwatar sai ya aiwatar saboda ganin mahaifin shi saboda duk abin da ba abin da za a yi suke yin yadda suka zo yau kuma lokacin Harun da shi aka kamo su aka kulle sai ga su bayan sun gama rayuwa da a cikin ɗaukaka da girman matsayi yau ga su a wulaƙance cikin kurkuku tare da waɗanda aka kai ma'ana an haɗa su da ɓarayi da mazinata da suwaye yau sun ga su riƙe sai ɗan yake ce ma baba ya aka yi yau muka samu kanmu cikin wannan hali bayan jiya kuma da ga halin da muke ciki baban ya ce na rantsi da Allah ba wani abu ya ce ko mu cikin wannan hali ba sai addu'ar waɗanda muka zalunta shi sun yi mana Allah isa muka ɗauki abin ba komai ba sai muka manta ashe shi Allah subhanahu wataala bai manta ba shi yasa yanzu sakayyar abin da muka aikata musu ne take bibiyar mu ana yanzu duk an gama yanzu ga inda suke wanda aka zalunta sun fi samun saukin rayuwa akan waɗanda yanzu ga inda suke rayuwa ba ka fara yau take ta tafiya tun a nan duniya kuma ba iya kanta a nan duniya ba sai an wuce lahira kila ita damuwa ta duniya in aka sakanta mutum ya ga yayi ba daidai yana iya tuba sai Allah ya tuba sa matsala da tashin hankali shine a ce mutum yayi tazarci ya wuce lahira bai gyara ba ya tafi da zai ga sakamako mafi muni wannan shine abin da yake na kuka da tashin hankali ubangiji Allah ya kiyashe mu shi yasa ma ba irin wannan a yanzu misalai irin wannan kamar yadda ayoyi da hadisai ba za su kare ba suna da yawa aka misalai irin wannan na abin da ya faru a zamanance ko abin da ya faru a mutanen da ba sa karewa shi yasa mana daga cikin mafi ban mamakin kissa da aka kawo kissar Muhammad dan Abdul Baqi al-Bazzar wanda da yake kashi kawo a cikin bayanin kissa Ibn Rajab al-Hanbali aka kawo wani mutum ya taho wajen ɗakin Ka'aba ya taho wajen harami ashe jikkar wani ta faɗi jikkar wanda ta faɗi kuma har ta sarƙa ta zinari kayan kwalliya wancan wanda ya fito yana ta cikiya wanda ya tsinci abu na ya bani ga lada zan bashi na dinari kusan 50 ko abin da ya kama da haka wanda ya tsinta iko na ubangiji kuma wanda ya tsinta yana cikin wani irin matsanancin hali yana cikin halin kakani gari amma ya san ciwon rashin abu ko shi nashi ya faɗi zai ji damuwa da
da aka yi ji wannan mai cikiyar sai ya ce ya yi mai bayanin menene, sai ya masa bayani, sai duk abin da yake nema su ne a hannun shi. Ya ce ga abinka. Da ya zo ga shi ma ya ji daɗi, ya ce to ga ladar abin da na ce zan bada. Yadda yana cikin tsananin bukata, ya ce masa a'a, na mai noma abinka ne don Allah, ba na mai noma don an shi wani lada ba a kan, saboda haka na yi ma da Allah fika. Ya kuma saboda filin harami ne, wajen ɗakin ka'awa ne, saboda haka gurin mai abin ne, ya ce ya Allah buɗe min daga taskar arzikin ka. Shi ma wancan wanda ya ji daɗi ya abin, ya ce ya Allah, sai kuma yana da babban iya, ya ce Allah ka auren min da iyata ga irin mutanen kwarai, kwatan kwasi irin wannan mutum. Mara ganin kowa ya kama gaba ba wani lara ba a san juna ba lokacin waya bane balle ya musari yin lamba. Kowa ya tafi shi. Wannan bayan ya gama abin shi ya hau hanya ya tafi ya hau jirgin ruwa, shi wancan wanda ya tsinta ya mai da abin game shi. Bayan da tafiya cikin jirgin ruwa, jirgin ruwan nasu ma yi hatsari. Saboda haka Allah ya tseratar da shi, gaɓar da ya fita sai ya fita bakin wani gari. Sai ya isa cikin garin da nufin a yi sallah, yin sai ya ga a sallah an gama, ya miƙe yana nafila. Daga gefe mutane da shi sai suka ce yana daɗin karatunsa da daɗi, ya iya karatun alƙur'ani. Sai suka lallaɓe shi yau da gobe sai ya fara saba da gurin. Saboda yanzu ya yi kimo inda ya faɗo ma bai sai zina ya dosa ba. A hankali yana zama a gurin sai suka saba da shi, sai suka ce wani ka zama to kai ne limamin. Sai ya zama to yana kan su sallah, sai suka fahimci malami ne a cikinsu, sai suka ce wani ka zama to mai karantar da 'ya'yanmu. Kuma sai suka tara masa 'ya'ya, yana karanta ya koya musu rubutu da karatu, yana ilmantar da su ilimi. Sai suka ga cewa salwantar wannan mutumin a ce ya bar garin su matsala ne a garin su, yanzu garin na rayuwa rashin shi kuma zai iya kawo garin ya koma cikin duhu. Sai suka yi ya za su rike shi, sai suka ce za su aura masa wata iya da take barayya. Ya ce a'a, ƙarshe Allah ya taimaka, suka tsaye da shi, aka gina masa daula, aka gina masa guri, aka aura masa diya. Da ya zo zai tare da amarya sai ya ga abin wuya, sai ya ta kallon wannan abin wuyan. Yake mamaki take cewa ake ce me kake kallo, yace sarka ce da ya tuna ya taɓa tsinta wata sarka a Ka'aba ya kwatan kuci irin wannan. Sai ya ba da labarin duk abin da ya faru a da, sai mutanen da suka ce wallahi ai ba wani abu ne ba, mahaifinta ne da ya zawo daga aikin hajji ya ba mu labarin abin da ya faru ga addu'a da yayi. Sai ya rawaito yanzu bayan mahaifin ya wuce addu'a ashe daga dawo ma ba da tiya sai ba duniya. Yanzu da Allah ya tashi sai wancan wanda ya tsinci abu sai aka maida mai matan aure wanda wancan ya bari tare da wannan sarka da abin da ya tsinta duk gashi na cikin gidan shi. Riba biyu da wancan abin da matar ta dawo. Ma'ana da ya haƙura ta wancan hanyar sai Allah ya zago sai maida mai ita ta hanyar halal kuma aka ninka masa turɓanya biyu kuma mace ne addini. To haka rayuwa take ta tafiya duk abin da ka bari da Allah shi yasa aka ce man taraka shay'an lam yatruku illa lillah awwadahu Allahu bihi. Duk wanda ya bar wani abu ba wani abu ya sa ya bashi ba sai dan Allah. Allah ya ɗaura sun kawai sai ya musanya mai da mafi alkhairi daga wannan wanda ya sa. Shi yasa da ya ku bayan Allah. Duk wanda ga abin da ke nuna mana cewa mutum ba abin da ya aiwatar shi yake gani. Ina yana aiwa da ɗauka ya koye yana iya tafi wannan abin shi ma ya kuce. Ya dai sai ya ganganto ya samu nashi wata rana da wahala shi ma kuma wata ran nashin ya faɗi. Sai zama to irin yanzu yadda ya gani bai amfani ba to nashin ma hakan zai yi asara. Amma da yadda da ya kiyaye tun da dan Allah ya roƙa daga gurin taskar Allah to taskar Allah ba ta ƙarewa. Taskar mutane ce ko da kai nawa za ta ƙare amma taskar ta ubangiji ba ta ƙarewa. Shi yasa ya ku bayan Allah duk da wannan ke nuna mana a takaice kokarin mu kiyaye mu sani cewa abin da muka aikata fa shi za mu gani rayuwar mu da bayan mutuwar mu. Shi yasa ma Abdullahi dan Umar yadda ake faɗi ya ce cewa yakan ce a Madina akwai waɗansu mutane suna da aiki suna da kwarakwarai amma sun ja bakin su yi shiru daga aibin mutane ba sa aibanta mutane su ma sai Allah ya sa mutane suka shiru ba su iya barin aibin su ya ce sai suka mutu ba a marika tuna suna da aiki ba kamar yadda akwai waɗanda suna da aiki akwai mutanen da ba su da aiki amma duk sanda mutane za su zauna sai sun buɗe bayan su sai an ci namun su mutane suna kusa a ciki su ma sai Allah ya tona nasu asirin kana yana ba wanda zai ce bai da rai ba wanda zai ce bai yin ba ni ba ba wanda in ka kana yin na wani an kyale ka kai Allah ne ya rufa naka kila in Allah ya so ya buɗe naka kai in aka buɗe naka sai kaga naka ya bi yawancin wanda kake aibantawa shi yasa aka ce da Allah ya sa laifi sai Allah ya sa rufin asiri ne
da laifi yana sa me shi yayi doyi yayi wari da wani mutum ba za su iya gitta ta kusa da mutane da kowa a ce girman laifinsa girman warin da yake tashi to da wani ba zai iya shiga mutane ko ta inda ya rasa shi ya sa ma Ibrahim mun nakai ya ce ina ganin aibi a cikin mutane sun yi wani abu da ba daidai ba ya ce sai in ja baki in yi shiru ba komai ya sa nake yin shiru ba sai gudu da nake kada in aibanta su ni ma a jarabce ni da mu aikata irin wannan aiki kuma ba wai wannan yana nufin cewa in mutum ya ga ba daidai ba ya ja baki shi ba haka ake nufi shi ya sa ma hadisi ya zo a cikin sunan na Imam Tirmidhi da annabi yake bayani ran tasbiya Allah zai yi bayani ya ga mutane da ake ba daidai sai ya kama wanda suka san an ba daidai mai ce ya sa da kuka ga an yi ba daidai ba ku faɗa ba ba ku gyara ba sai ce ya Allah barjini na gani barjini suka yi mu na ga Allah ya ce ni ya kamata ku kan barjini na ni ya kamata in muku girma ni ya kamata ku ga girma na ba mutane ku ce ba za ku iya gaya musu gaskiya ma'ana Allah ya kamata a ga barjini shi ka faɗi haƙƙinsa ka sauki ba mutum ya ma barjini ka ga ba daidai ba ka ga ba ka tafi shi ba ma faɗin gyaran daban ka riga wanda ya ba daidai ba ka gyara masa daban ba shi ake nufin ka koma bayan ba ka da abin ayyata ke kuma mutum ba ina ba ka zo ka gaya masa kuskurensa ba ko kuma kai daga kuma ka koma ka ɗauki wannan hajar tashi abin saidawa wanda kai ma da za a tallata taka ba za ka ji daɗi ba fatan mu ne ya uwa ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kiyaye kawunan mu da kiyaye bakunan mu da tsarkake zukatan mu da kuma tsarkake ayyukan mu muna fata ubangiji Allah madaukakin sarki ayyukan da muka aiwatar baya ba daidai ba Allah ya sa mu samu damar gyara kuma gafarta mana abin da muka yi da kuskure muna roƙon ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda kyawawan ayyukan su za su ruɓanya kuma ya zama to sakamakon su mu a kansu ne ba cikin waɗanda za su muna na aiki ya zama to kuma sakamakon su bisa munin aikin da suka yi bane muna fata ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali muna fata ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara ma jagororin mu kaimi da sanin haƙoƙin da ke rataye a wuyayensu da kuma ba su ikon su sauke haƙƙin da ya rataye a kansu ina fatan ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauki a cikin wannan rayuwa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir wa qum ila salatikum wa sallu